har yau nake gaya ma har yau nake gaya ma babu wanda yake bilgir kudi a duniya. He is the richest man on earth. Oh Kamal, ai ba musu nake na kai ba, ba kuma ce ma ne ban yadda ba, amma bayanai sun tabbatar Warren Buffett yana da kudi ba kadan ba, wanda har ana cewa ba ya ba wa bilgir tazara ta kudi wanda kudin ba kadan bane. Kai ina da nan ma yanzu ya zarta Buffett din. Eh mana Buffett din yanzu haka abin da bilgir yake da shi yana da dalar Amurka biliyan 86, shi kuma abin da Buffett yake da shi yana da zinzurutun kudi dalar Amurka biliyan 75 kenan. Kaga abin da yake tsakanin su biliyan 11 kenan. Kuma ka san wace sana'a ya rike? Babu abin da ya rike, kawai illa sofaya. Sofaya ka san a duniyar yanzu babu abin da yake sofaya kawo kudi. He kuma wannan yaro Magzuma fa mai Facebook, he kuma mai mallaka, shi abin da yake da shi yana da dalar Amurka biliyan 56. Biliyan 56? Kuma iya Facebook ya dogara da shi. Kuma ka san shekarunsa nawa? Kwata-kwata nake gaya ma shekararsa 33 dan Muhammadu Rasulullahi. Wallahi nake gaya ma. Yo ai mai girme he. Wallahi kananmu ne. Wallahi mai girme he. Eh mana kananmu ne. Dukkan mana babu wanda bai wuce shekara 35 ba. Ai mai girme he. Wallahi kananmu ne. Mai girme he. Mun fi he. Ga hinan mu ko babu da ko sisi.